Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Bai da kai na zuwa ina za ka mika su ne? Wallahi zan dan mika su ne. Pak kai wai kana da takaddun tayoyin arewa da wannan makuwa? Wallahi yalla bai ina. Takaddun wili fa da security kana da su? Ina da su wallahi. Ai malam kai Allah bai ban gane ba wili. Allah dan annaba ba na san wili kuma ban gane me kake so ka ce ba. Kake wili ban gane ba wili fa. Wannan hular da ka sa na takaddarta. Aba garau ki ya ban gane ba. Ka ta daya ka tsallaka layi. Baka da takaddun mulki zai kamar baka da takaddun wannan kasin da ya dauko ba sun ban gane ba. Sai ka biya ba wannan yanzu dai yi wani abu wallahi. Ana wani abu yalla bai sai ya bada wani abu kuma an kashe magana a nan ya ba abin da zai ba ka mana ya hakuri yalla bai. Waiting now they talk now? Yes sir. Idiot. Come on get away. Me kake ce mai? Yes sir. Me kake cewa? Cin hanci ko? Kuka. Kule Allah bai su ne. Ya hakuri sa. Su ne wallahi hancin nan duk su. Come this side. Fuck you. Sit down. Tsallan kwado. Tashi. Sit.